To, ina ɗaki dai a zaune aka kira ni a waya. Yake ce min Surayya Sani ce, na ce Surayya Sani ce, sai yake cewa Sani ne daga Abuja. An turo mana nan baki ne, tallafi ne za a bada. Sai na ce wani irin tallafi? Ya ce Allah ne ya soki da rahama, tallafi ne za a baki. Kina kusa da mai P.O.S ne? Sai na ce ina kusa da mai P.O.S. Sai ya ce to ki tashi ki je gurinsa, za a tura mishi kuɗi za a baki. Sai na ce to, sai na tafi gurin mai P.O.S. da na je sai yake cewa za a turo akawun number, za a turo kuɗin duk za a tuttura ta akawun number. Idan aka gama ni ma za a tura mini, kuma shi ma mai P.O.S za a bashi sallamarsa. Sai na ce to ina zuwa. Sai na ce mai gani na je gurin mai P.O.S. sai ya ce in bashi wayar. Da na bashi wayar sai ya mishi bayanin cewa kuɗi ne za a wai ni cash din suna hannuna, shi zai tuttura musu kuɗi, idan ya gama ni zan ɗauki cash din in bashi. Ni kuma ba haka ya ce min ba, ya riga da ya ce min kuɗi ne zai tura mai P.O.S. idan aka tura duk zai tuttura musu ta akawun, za a tuttura ni za a bani, shi ma za a sallame shi. To daga nan ne kawai shi mai P.O.S ya fara ya ce mishi to turo akawun number din zai ko kuwa, sai yake cewa a kawai ya rike wayar, duk zai rika farfada mai ta cikin waya yana tutturawa. To dama tun daga gida, tun da ya kira bai katsa waya ba, har muka je gurin mai P.O.S din, har turawa ya rika faɗin number ta akawun number din na sauran jama'a, kawai shi yake faɗa masa a tura 20,000, a tura 40,000, a tura 30,000. Tun muna wajen da farko ma ta ai 80,000 ne ma. To da ya ga an tura 80,000 sai ya ce ga wata, ga dinga dai turo kuɗaɗe yana cewa a tura ta akawun number. Adadin kuɗi suka kai wajen 400,000 da 40,000 ko da 7 ne ko da 8. Sai da ya ga an kawo wannan gejin kawai sai ya kashe waya. Da ya kashe waya sai mai P.O.S yake cewa kin ga ya kashe waya, sai na ce zai sake kira. Shiru bai sake kira ba. Sai nake cewa to ni ga magariba zan tafi gaskiya. Sai ya ce ya za a ki tafi, ki bani kuɗi. Sai na ce wani irin kuɗi zan baka, bai tura maka ba? Sai yake cewa ai shi ya ce min kuɗi suna hannunki, suna jikinki, idan aka gama zan zaki bani kashi ga suna. Na ce to wani irin kashi? Kawai daga nan hankali na ya tashi, na rasa mami zan yi, na kama kuka, na kama salati. To kun ji jama'a abin da yake ta faruwa dai, wannan bala'in ta hanyar da suka bullo, inda suke cutar mutane kuma suna cutar da su. Kana zaman lafiya ka kai baka ci kuɗi ba, kuma yanzu gashi nan sai an hankali, tun da gashi nan abin da ya rage kai za ka biya ƙarshe, dole kai za ka biya kuɗin, tun da shi ma mai P.O.S ba zai ɗauki asara ba. Yana da kyau mutane mu gane tallafe-tallafen nan da ake bayarwa ba kowanne ne gaskiya ba, kawai in haka ne ma'aƙura, tun da kusan kuɗin da ake bayar tallafi ba zai yanke wa mutum talauci ba. Ƙarshe kuɗin ma ba yawanci ba sa da wani daraja, da ka samu suke ƙarewa. Allah Ubangiji ya kiyaye ya tsare.